sai ki bana inci sama lafiya ta yi duba ta baka kariya wata rana za ki ba shi ɗari biyar ba ne a biyar ki kan duka ba a ji ba so mu kuɗin na su ne waka mu yawa kai zara nan shiga albarka sai ki bana Masha Allah, to an da amarya da Allah su tsaya ni abin da ya kawo ba lokacin tafiya ne yanzu. Japan. Salamu alaikum ya uwa musulmai. Salatu alaikum goma.